Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan yau ka ziyarce mu ma'ana ka shigo channel ɗinmu ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Na gode. Idan ka ga fastar wannan bidiyon namu za ka ga ma wani rubutu akan fasters. Muna nuna ma da cewar wannan application ɗin sabo ne a arewacin Najeriya, ma ba kowa ne yake da shi ba ko kuma ba kowa ne ya san shi ba. Za ga mun rubuta ma yana yin chatting kamar WhatsApp. To wannan application ɗin yadda za ka mallake shi hanya ce mafi sauƙi. Za ka shiga Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store ɗinka za ka yi searching ɗinsa. Sunansa voting. Idan ka yi searching ɗin voting zai nuno ma haka voting blocking call, video call and voice call. Shi ma duk yana yi. Za ka iya video call, za ka iya voice call da application ɗin nan. Kuma wannan application ɗin gaskiya mutane da dama sun yi downloading ɗinsa. Mutum miliyan 10 sun yi downloading ɗinsa, sannan ko mutum 4,000 sun yi liking ɗinsa. Alhamdulillah, idan kai downloading za ka zo ka yi opening ɗinsa. Idan kai opening ɗinsa za ka yi seta shi kamar dai yadda kake seta WhatsApp ɗinka su turo ma wasu code ka sa, sannan kuma za ka zo ka sassaita abubuwan ciki kamar yadda kake seta WhatsApp. Tunda shi gaskiya ya fi WhatsApp ma muhimmanci ta abubuwa da dama. Tunda shi za ka iya botin scanning. In kai scanning ɗin botin ɗin mutum za ka iya linkin da shi duk lokacin da yake wasu abubuwa akan WhatsApp ɗinsa za ka na gani. To abin da zan muku nuni da wannan application ɗin shine akwai gun da aka sa me. Shi za ka zo ka taɓa shi ne zai kawo ka wannan fejin. Misali ga call nan, saboda ban buɗe network ba shi ne sa please available network. Ga chat, ina nuna muku dai kawai yanayin yadda yake, kuma duk abin da ya zo mana sabo mukan da ku akan wannan channel ɗin tamu. Ga chat, in za ka yi chat da mutane kamar dai WhatsApp. Sannan kuma ga connect, wannan lambobi ne in za ka yi inviting ɗin mutum. Za ka zo ka yi inviting ɗin mutum. Wannan kuma group chat ne, shi ma za ka zo ka haɗa mutanen da kake so ku yi ko kuma ka abun nan. Wannan shine sabon application ɗin da muka zo mu nuna muku yau, mai matuƙar muhimmanci, kuma gaskiya kamata a ce ka mallake shi. Ga Play Store kai searching ɗinsa, ka je ka seta shi akan wayarka, za ka ji daɗin aiki da shi. Na gode ne, naku Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaske Tag.